mana su. Aka ce mun ka mutu. Yanzu nan na zo in ci shinkafa. In ci abinci. Ne ya mutu? Na. Da wannan rayuwa. Ba ga na mutun ya mutu ya huta ba. Ayo. Hai, subhanallah. Ma ce ya mutu. Allah ka tsine mai yan baki. Subhanallah. Allah ka raba mana su. Aka ce mun ka mutu. Yanzu nan na zo in ci shinkafa. In ci abinci. Ne ya mutu? Kai. Subhanallah. Allah ka tsine mai bakin ciki. A wannan bakin ciki ne. Nurin uwarka. Subhanallah. Subhanallah. Ni ka da raye? Ne mun ga ya kan ji. Gulam ya ce mun kan ba. Subhanallah. Ina na ta wanda ka san da bana wa. Subhanallah. Ina zo in ci abinci. Wai kana bakin ciki ka ki mutuwa. Dan Allah ya yaushe zaka mutu. Subhanallah. Kana ta na mutu. To ban mutu ba. Subhanallah. Yaushe na ya aure. Ya Allah. ba ma yanzu ba ke. Subhanallah. Ya kai ba dai ba. Dan Allah ba yanzu ka mutu ba. Subhanallah. Allah ga daya dan bakin ciki ci abinci. Subhanallah. Wannan bakin ciki ne. To mutum zo mu shagon ba mu ci abinci ko ba haka bane. Ka mutu mana. Ma yanzu ba. Ai ni ba mu cin abinci. Mana. Eh? Dan yi nan. Allah ka zina mai yan bakin ciki. To in ka mutu waye zai hana mu? Ai kai ko kana nan ma mun ci abinci. Mun ci bulama zai mu ci abinci. Allah ya